Bismillahirrahmanirrahim. Uƙubar uwa. Babi na uku. Kar ku manta da like, comment and gode. Sakan mai hannu yayi aikin shi. Ka daɗe baka ji kunya ba, shirman banza da wofi. Kunyan ai shi ya saka ka a wannan condition. Da tunda kaga abin ka bi yayan naka asibiti. Da tunda kaga abin da ka bi yayan ka asibiti ya baka magani. Da tuni an yi an wuce wajen. Cika mai hannu na ce. Sakin hannun shi yayi a hankali. Ya Mustapha ya ja wandonsa ƙasa. Maran shi ya fito har zuwa wajen waist nashi. Ga haya kaɗan a kwance ana gani. Ya rintse idanun shi sosai. Kunya kamar zai yi ihu. Abba da ya ga ciwon cikin ɓacin rai ya ce, kalli dan Allah. Kai baka san kunya na hallaka mutum ba? Kuraje na fitowa haka a jikinka. Ka kasa faɗa wa kowa. Alhalin kana da yaya likita. Ga sauran 'yan uwanka, ga mahaifiyarka, ga ni duka. Wane irin abu ne? Wandonka za a cire gabaki ɗaya da kake irin halin nan. Ƙaniyanka da abin da kake ɓoyewa. Daidai ya Mustapha ya fara goge ciwon. Mugun ijiyan zuciya ya sauke da ya sa Abba ya shiru da faɗan da yake yi. Ganin abin na mai ciwo sosai ya daina faɗan. Ya haƙura. Doctor a hankali ya ce sorry. Daidai lokacin aka buɗe ɗakin. Duk yanda yake jin zafi sai da ya kai hannu ya ja wandon shi. Zai rufe. Abba ya ce, wai me haka Hussaini eh? Abdallah ne ya shigo ɗakin sai Faisal biye da shi. Tare da Hamid suka mai da ƙofar suka rufe. Cike da masifa Abba ya ce, ci gaba da aikinka kaji? Sun gan shi ɗin ba 'yan uwansa ba ne. Su gan shi ɗin ba 'yan uwansa ba ne? Da ƙyar cikin ƙarfin hali ya ce su fita. Ina buƙatar privacy. Dan murmushi ya Mustapha yayi. Kana ganin Hamadi haka kaman ka sa mai yatsa bai san yadda ake taunawa ba. Silence rigimamme ne wallahi. Abba da ranshi ya gama ɓaci ya ce, ka ci mai garinku da privacy. Babu inda za su. Hukuncinka kenan. Next time wani abu ya ƙara samun ka ka ƙi faɗi. Haka duk za mu taru a kanka. Idan kuma ba ka son haka ka bi yayanka asibiti. Ku yi abinku ku biyu. Sai kawai Abba ya zauna a bakin gadon yana karɓe hannun shi daga wandon ya riƙe ya ce, buɗe ka ci gaba Mustapha. A hankali ya Mustapha ya ja wandon shi da boxer nashi ƙasa. But this time sai bai ja ƙasa sosai ba. Ganin yana da kunya. And 'yan uwan shi are there. Duk da Abba ya lura da abin da ya Mustapha ya yi, sai bai ce komai ba. Hasali ma hakan ya mai daɗi tunda aka Allah ya yi Hamid da shegen kunya. Ci gaba Mustapha ya kowa tsaye daga yanda Hamid ke yi da ƙafa. Ka san da zafi. Hamid ya yi wani iri da fuska idanun shi suka yi ja. Yana kan gyara stitches ɗin sai kawai ga hawaye sun fito daga idanun shi na azaba. Da sauri Hamid ya juya ya fita daga ɗakin idanun shi sun yi ja. Hannu Abba ya sa ya kai ya share mai fuskan shi. Sai kuma ya sassauta murya cike da su ya ce, ya isa ka daure Mustapha ka kusa gamawa ko? Yana ma Abba kai yana ƙarasa dressing ɗin. Su Abdallah na kallo. Faisal ma ya kasa daurewa ya juya kawai ya fice. Abba ya ƙara share mai hawaye. Sannan aka gama idanun shi sun yi ja. Mustapha ya mai allura aka ba shi magani ya sha. Abba na zaune da shi a haka ya ce, sannu ka daina rufe wajen da wando don Allah Hamid. Ciwon ya warke. Daga kai sai 'yan uwanka a gidan nan. Kuma ma duk aiki suke zuwa. Kai kaɗai ke wuni. So ka dinga bari yana shan iska. Gyaɗa ma Abba kai yayi Abdallah ya ce sannu Hamadi. Gyaɗa mai kai yayi duk suna tare. Shi aka bacci yayi awon gaba da shi. Saboda alluran Abba ya ce ya tashi ya yi isha. Mustapha ya ce kada ka damu Abba. Nan da 3 days ya warke. Gyaɗa mai kai Abba ya wuce. Ku wuce mu tafi gida. Bargo ya Mustapha ya rufa mai sannan suka kashe wuta suka fice. Wajen 10 na dare, Hamid ya shigo ɗakin. Wuta ya kunna yana kallon Hamad da ke bacci. Mai nauyin gaske. Ya wuce bayi ya watso ruwa. Ya fito ɗaure da tawul. Ya je ya sa boxer kaɗai ya zo zai kwanta. Ya tsaya yana kallon Hamad. Sai ya tashi ya kai hannu ya sake gyara mai bargon da yake lulluɓe da shi. Sannan ya kashe wuta ya hau gadon shi. Ya kwanta. Daidai wayan shi na ringin ya ɗaga ya kai kunne. Murya can ƙasa ya ce, Zizi. Daga can ɓangaren ta ce, ya Hamid, baka kira ni ba wai. Me yasa muryanka ta yi ƙasa? Kamar you are not happy. Duk da akwai duhu jiyowa ya kalli gadon Hamid a hankali ya ce, my brother is sick. Da sauri ta ce, subhanallah, you are twin? Wanda aka ma operation last week? Gyaɗa mata kai ya ce, yes. Murya can ƙasa ta ce, ayya, so sorry. Allah ya bashi lafiya. Ya Amin, kana son twin brother ka sosai? Murmushi kaɗan yayi kamar ba zai yi magana ba ya ce,
I don't even love him as much as he loved me. Hamadi na suna sosai fa. He's not much of a talker, but action nashi speaks loves. Anytime I'm sick baya bacci. Yana tsaya ya kula da ni. Before na ce kaza, una furta I want kaza. Hamad ya min. Sai sa anytime ba shi da lafiya nake jin ba daɗi. Sai na rasa ina zan sa kaina na ji daɗi. Most times, he love we all get off idan bai da lafiya sai sa baya faɗa mana. He's always sick ne yau mura, gobe kai, gata kaza. Ina jin ba daɗi. Kuma gashi shi ba sikila ba. Even today, ban san he was sick ba. Cause baya so mu damu. Ban san me yasa bai faɗa wa kowa ba. Zai ta ce don say that kana son burodinka sosai. Sai ma har kake jin guilt na. Always shi kaɗai ne ban sani ba a gidanku. Ban taɓa ganin twin da ba a san ɗaya ba sai a kanku. Dariya Hamid ya yi for the first time ya ce Hamadi baya hoto. He hates pictures. He hates cameras. Baya son mutane. Grandma ɗinmu ta ce mutum ɗaya kaɗai Hamadi ke so a duniya. Da sauri zai ta ce waye? A hankali ya ce mami. Idan kin ga ya ɗan yi fiyo magana ko hira, to da mami ne. Gashi will never hear me yake ce mata kamar munafiki. Gogo always call him makiri. Takadirin yaro. Dukan suka hau dariya. Ya ɗan tsagaita ya ce don't worry. Bari ya ji sauƙi zan jawo shi mu zo zance gidanku tare. Murmushi ta ce okay. A hankali ya ce bari ki kwanta. We will talk tomorrow. A gaida mama bye please. Bauchi. Wai ba za ki tashi ba Asimi? Wata doguwar matashiya fara da ke tsaye gaban wani gado. Haka mai kyau. Ta hau dukan wacce ke nannaɗe cikin bargo. Da ba a ganin ta ce kowa ya tashi an yi sallah an tafi aji ban da ke. Wata hamshakiyar mace ce tsaye gaban ɗakin mai jiki. Yar gajera haka. Don ba ta da tsayi ga farin glasses akan idanunta. Tana sanye da dogon hijabi har ƙasa mai kyau. Ga carbi a hannunta tana da jiki. Fuskanta babu alamun wasa. Kana ganin ta kawai ka san no nonsense mutane ne. Hakan yasa yarinyar da ke tsaye gaban gadon cikin whispering tana kallon wacce ke cikin bargon. Ta side na idanu. Ta ce, ai ga mom na. A wani mahaukacin zaburi, yarinyar da ke nannaɗe cikin bargon ta wani yaye bargo. Ta taso da mungun gudu a kuma firgice. Tana durkowa daga gadon har tana neman faɗi saboda baccin da ke idanunta. Jikinta ba ƙarfi amma ta dafa gado ta tsaya da kyau. Tana goge idanunta da gefen bakinta da duk miyan bacci. Daga ita sai 'yan rigar bacci da ya tsaya mata ani fari-fari. Kanta babu ɗan kwali, gashinta da yake a tsefe baƙi sidik ya yi biji-biji ya sauko har gadon bayanta. Fara ce sosai like asalin fara, don ta fi wacce ke tashin ta haske ma. Ba siririya ba ce, tana da ɗan giba. Unlike ɗayan da siririya ce sosai, sai dai ta fi wacce ta tashi daga baccin tsayi da kuma mature face, alamun kamar ta girme ta. Sannan wacce ta tashi na bala'in kama da matar da ke ƙofa, kamar ta yi kaki ta tufa. Har yanayin rashin tsayin sai dai yarinyar da ɗan tsayinta ba laifi, but ba wani sosai ba. Don a kafaɗan wacce ke tashinta daga bacci, tsawonta ya tsaya. Strictly matan da ke ƙofar babu wasa kan fuskanta. Cikin wani chick powerful voice ta ce, okay, ita Ramla bata isa ta tashe ki ba. Kina ji ana tashin ki kin yi shiru right? Baki ta buɗe za ta yi magana. Babu wasa kan muryar matan ta ce, idan kika ce uffa sai na zo wajen nan na ɗaura miki mari. Stupid girl. Shiru ta ja bakinta ta yi, gabanta na faɗuwa tum tum tum. Matan ta ce, na baki 3 minutes. Do whatever you want to do. Kafin ki wuce aji ko na saba miki. Da wani irin sauri ta juya ta bi bayan ɗakin su. Matan ta kalli ɗayan budurwan da kanta ke ƙasa ta ce, ke kuma me kike jira? Oya face min daga site. Ki wuce ki tafi aji ke ma. Da sauri yarinyar ta ce to ma. Hijab nata da ke kan gadon ta ɗauka ta saka da sauri ta wuce gaban dressing mirror. Ta ɗauki alƙur'anin da ta zo wajen sai kuma ta kasa wucewa. Babu wani yaro in this house da baya shakkan ma. Kawai a jininta abin yake. She's so scary cause ba ta da wasa and ba ta son nonsense even if it's. Ganin haka ya sa ta juya ta wuce. Ta bar wajen, ita kuma Ramla ta fito. Babban gida ne sosai ta shiga suka sauka ƙasa. Ta sauko falo ta buɗe ƙofa. Ta fita. Gidansu is a very big house ga flat daban-daban.
Can ta wajen masallacinsa akwai wani ƙaton class. Ta wuce direct, ta buɗe ƙofa ta shiga. Yaron gidansu ne ciki. 6 boys ne a wajen. Akwai ɗan 20 years sai sauran duka ƙannen shi. Sai kuma mata 'yan 8 years da 9 years. Sai ita da ta shigo ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Ganin malaminsa bai shigo ba. 'Yar 9 years ɗin ta ce, ya Ramna, ina ya Asma'u? 'Yar 8 years ta ce, ya Asmi, ai bata tashi ba. Allah ya sa malam ya mata dukan latti. Jiya damun ta da ke ni. Wallah mata rarar min ta ce, zan fasa miki baki fa. Wa ya ce ki taɓa mata hoda? Ba shi ya sa ta da ke ki ba? Turo baki ta juya ta ci gaba da karatunta. Daidai nan malamin su ya shigo. Wani ustaz ne da ɗingilallen wandon shi. Ya sa hula a kai ga dorina a kan kafaɗar shi. Ko kaɗan baya raga ma anyone cikinsu, wanda hakan umarnin baba ne. Sai sa suke tsoron shi, ba wasa. Duk wacce ta yi latti ko ta kasa ba da hadda, akwai duka oldo hadda Saturdays and Sunday suke bayarwa. Bai ce komai bai wuce gaban aji ya zauna. Tana shiga bayi ko brush bata yi ba ta fito. Ta sa hijab ta yi sallah. Ko azkar bata yi ba ta miƙe tsaye. Ta ɗauki dadduma ta ajiye kan gadonsu. Ta ɗauki Ƙur'ani ta zo ƙofa ta fito. Gabanta na faɗuwa sosai. Ta shiga sauka ƙasa. Ta fito ta wuce class ta window. Ta leƙa. Ganin malam yana aji haba sai ta kasa shiga. Idanunta take suka yi ja. Masallacinsa ta kalla ta san baba na ciki. But da zaran ta wuce za ta shiga masallacin, malam zai hango ta. Hakan ya sa ta juya ta koma flat nasu. Ta buɗe, ta wuce kicin nasu. Tana buɗe ƙofa ta ga wata mata. But ba ta ɗazu ba. Wannan looks exactly like Ramna. Tare da wasu mata da kana ganin su ka san 'yan aiki ne. Binta da kallo matan ta yi. Hakan ya sa a ruɗe, idanunta sun yi rauro. Ta wajen matar, kamar za ta yi kuka ta ce, Ammi. Wani kallo matan ta mata ta ce, yau ma kin sake latti ko Husna? Sai ga hawaye, kamar jira take ta ce, Ammi. Dan Allah ki sa ni kowane aiki zan yi. I will even cook abincin lunch in su Yusra. Sai ki ce malam ke ne kika sa ni aiki. Yau su Gambo ba sa jin daɗi. Ba su taya mu aiki ba kin ji Ammi, wallahi duka na zai yi. Amma na kallon ta ce, ina ji ana tashin ki fa kika shiru Asma'u. Me yasa ba kya ji? Kullum ke ce ki yi latti. Kin san idan baban ke zo ya ganki a kicin ɗin nan, ranki haddana wasu ya ɓaci. Da safen nan, don haka wuce ki tafi ki ba malam haƙuri kin ji? Girgiza mu amma kai tai kawai ta saki kuka. Za ta yi magana cikin kakkausan murya aka ce Asma'u. Jiyowa ta yi a ruɗe. Ganin mom ce. Sai da ƙirjinta ya mugun faɗuwa. Kawai ta fashe da kuka sosai ta ɓoye bayan amma ta ce na shiga uku wayyo Allah Ammi. Momi za ta dake ni. Mari na za ta yi Ammi. Dan murmushi amma ta yi ta ce, Momi, dan Allah ki taimaka. Ki mata haƙuri, kada ki taɓa ta. Yanzu za ta tafi. Ki san Asmi akwai tsoron duka. Mom za ta yi magana duk suka ji muryan baba. Me ke faruwa a wajen nan? Duk juyawa suka yi daidai baba na ƙarasowa wajen. Ya tsaya dab da mom yana kallon kicin ɗin. Yana jiyo kukan Asmi. 'Yan aiki duka suka gaida shi, but bai ma iya amsa bai ce me ke faruwa. Me ya faru Asma'u kike kuka? Me yasa bata je makaranta ba? Cikin kuka Asma ta ce, Baba, Momi, ɗan kallon mom yayi da ke kallon ta rai a ɓace. Sai kuma ya kalla Asmi da ke leƙowa daga bayan Ammi ya ce zo nan. Ba mu su ta taho a hankali tana goge fuskanta. Da ta san baba ba zai taɓa dukanta ba, baya dukansu. A gabansa ta tsaya kanta a ƙasa ya ce, me na gaya miki kan zuwa aji latti da asuba? A hankali ta ce, ka ce na daina. Baba ya ce, so da na zo ta da ku kika tashi kika kalle ni. Ina wucewa na tafi, daman bacci kika koma? Fuskar da ta shiga gogewa ta kasa magana. Baba da ke kallon ta ya ce, kina so ki game da fushina ko? Girgiza kai ta ce, baba ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri. Shiru ya yi yana kallon ta sai kuma ya ce, zo ki wuce ki tafi. Bakinta na rawa ta ce, baba malam zai doke ni. Sai kuma ta rushe da kuka. Mom ta mata wani kallo da ya sa ta kan baba. Za ta shige jikin shi. Baba ya kalli mom hakan ya sa ta ɗauke kanta. Ta wuce ta shiga kicin ɗin. Shi kuma ya ce wuce mu je. Ba mu su ta bi shi suka fice. Tana murmushi. Har ajin nasu ya yi sallama malam ya ansa. Yana tasowa. Baba ya ce, ba sai ka taso ba malam. Kaga Asma'u sai kuka take. Saboda ta san ta yi latti. A mata afuwa a ɗaga mata ƙafa na yau.
Gobe ta yi latta a mata hukunci. Murmushi malam ya ce shikenan Alhaji, ta shigo. Baba ya kalli Asmi da ke gefen shi. Da ta share fuskanta da sauri tana mai murmushi. Mai bala'in kyau ya ce, da idanunta a wajen kamar na mutanen. Wuce ki shiga. Murmushi ta yi ta shiga tana balla ma ƙannenta harara da ke kallonta. Barin masu yi sara. Dan saurayin da ke 20 years yana kama da ita sosai. Ya juyo ya kalle ta, ya mata gwalo. Kin ne fuska ta yi, malam ya dawo ya zauna kowa ya nutsu. Suka ci gaba da karatu. 7 daidai na safe aka taso su. Duk suka fito. Da yake almas dukkan su yaran suna zuwa school. Asmi ne kawai da Ramla ba sa zuwa. Su sun gama university. Ramla NYSC zata. Yanzu ita kuma Asmi law school. Duk suka wuce cikin gida. Zama all the children suka yi a nan babban falon. Su Gamba da Ammi na ba ma kowa breakfast. Asmi ta wuce sama da sauri ɗakinsu ta wuce. Ta je ta yi wanka ta yi brush ta fito. Ta yi shafe-shafenta. Sannan ta ɗauko wani white sheet mai botiri. Ta saka. Sannan ta ɗauki black sheet. Daidai ita ta saka. Ta ɗauki black pen ta yi rolling da ya mata kyau. Ta ɗauki wani LB bag mai kyau. Ta haɗa 'yan abubuwan da wasu books da jota ciki. Ta faffesa turare. Sannan ta fito daga ɗakinsu. Gidansu big flat da akwai 2 more flat ciki. Flat ɗin da ke left and right. Sai ɗakin babansu at the center. Sai ɗakinsu na mata a gefe, na maza a na ɗaya gefen babansu. Red flat ɗin ta wuce da saurinta, da ɗan kunna a hannunta, ta buɗe ƙofar a hankali ta shiga ciki. Gambo ce kaɗai a falon, tana goge-goge, an saka turaren wuta. Ɗakin na ƙamshi sosai. A hankali ta ce, ina kwana Gambo? Murmushi ta mata ta ce, Asmi, an shirya? Yana mata kai tai da saurinta. Ta wuce bedroom na Mam. Ta yi knocking a hankali. Kusan women aka ce come in. Buɗe ƙofar ta yi. A hankali ta shiga ciki. Ɗakin Mam ya haɗu iya haɗuwa. Komai nata is well organized. Ga bango guda da duk books ne a cikin shi. Mam ce zaune kan wani kushi. Mai bala'in kyau. Ta ci gayu sosai. Ta saka wani lace mai kyau haɗaɗɗe. Ga glass a kan idanunta. Tana aiki da wani iPad ɗinta. Har ta ƙaraso wajen kanta na kan iPad. Bata ɗago ba. Dukawa ta yi a gabanta cikin muryarta mai sanyi. And very fresh ta ce, Mom, good morning. Ɗagowa Mam ta yi, ta bi ta da kallo. Daga sama har ƙasa. Fuskanta ba walwala. Wani irin murmushi mai kyau ta ma mamanta ta ce, Mom, ba zan ƙara makara ba. Sorry, kar ki fushi. Dan hararanta Mam ta yi cikin muryar ƙasaita da iko ta ce, kin yi breakfast? Girgiza mata kai tai, tana miƙa ma Mam ɗan kunnenta ta ce, Mom, samu. Karɓa Mam ta yi. Tana bin ɗan kunnen da kallo. Da sauri Asmi ta tashi ta hau kan kujera. Ta ɗaura kanta a jikin Mam, tana shaƙan ƙamshin da mamanta ke yi. Mai daɗi. Ta wani sauke ajiyan zuciya. Kamar irin yaron da ya shekara bai zo cikin mahaifiyarsa ba. Ta yi lamo a jikinta. Ɗan kallonta Mam ta yi for few seconds. Sannan ta sa mata ɗan kunna. Cikin kakkausar murya ta ce, ɗaga ni. Da sauri Asmi ta ɗago daga jikinta. Mam ta sake kallon yarinyar sai kuma ta kai hannunta. Ta daga black bill nata. Tana kallon gaban white sheet nata ta ce, ba na ce anytime kika sa white sheet haka ki dinga sa singlet ba ciki? You can see yanda bra na kike showing? Dan koma baya kaɗan ta yi da mahaifiyarta ta gabanta na faɗuwa a hankali. Kamar mai tsoron magana ta ce, Mom, duka sun yi datti ne. But yau duk zan wanke. Wani kallo Mam ta mata. Hakan ya sa ta sake matsawa daga kusa da ita da sauri. Girgiza kai na takaici dai ta ce, be very very careful Husna, or you will not like me. Kika yi provoking ɗin, kin sani very well. Stand up. Open that drawer ki ɗauki sabon singlet. Tashi ta yi da sauri ta wuce wajen drawer ta jawo. Sabon singlet ta ciro, ta buɗe shi daga leda. Black ne mai kyau. Sai kawai ta cire rolling na gyalen ta buɗe shi nata. Ta ɗan kalli Mam. Ganin ba ta kallonta. Yasa ta cire rigan ta ajiye kan gado. Za ta ɗauki singlet ta saka. Mam ta ce, zo nan Husna. Da sauri Asmi ta juyo ta kalli Mam. Da ta ga ta tsare ta da idanu. Sai kuma ta ɗan ƙara singlet ɗin gaban ƙirjinta. Cike da kunya ta taho a hankali har gaban Mam. Muryarta har rawa yake ta ce, gani Mam. Mam irin iyayen nan ne masu lura da yaransu sosai. Masu sa ido, ga ba su tarbiyya. Yaranta masu abin da take so ne. Dukansu haka ta raine su. Har ya rage saura 2 gabanta yanzu. Da Asma'u da Manin.
Wuyan ta mam ta kai hannu ta taɓa ta ce yaushe eczema ya kama ki. Zaro idanun Asmi dai kwas ita ma bata sani ba ta ce mam a ina. Wuyan ta gabaki ɗaya mam ta shiga duba zuwa bayanta. Sai kuma ta juyo da ita nan ta sa. Tashi ɗaya ta karɓi singlet da take kare ƙirjinta da shi. Ta ajiye a gefe. Asmi ta ɗan sunar da kanta ƙasa. A hankali mam ta bi saman ƙirjinta da kallo ta ce stand up. Tashi ta yi da sauri a gaban mam. Mam ta bi cikinta da kallo sannan da masifa ta ce eczema ko a ina a jikinki da muke wanka. Ina soap ɗinki. Murya can ƙasa gabanta na faɗuwa ta ce ya ƙare mam. A harziƙe ta ce tun yaushe. Gaban Asmi faɗuwa yake ba na wasa ba. Ta ce the third day da kika bani. Mam na mata wani kallo ta ce me yasa biki gaya min ba. To masu